waje kun gane ai gaba ɗaya wannan lissafin fa an riga an gama shi wannan gayan ma nake so in tura muku ine to yanzu yanda za a yi tura kuɗin mana bari sa mai miliyan 10 ce ma aka wannan lamba ce faka faka 070 36 65 47 07 yawa tura mai kai an samu alafa ka tura mu wani wayen na ladi sai ne wannan Allah dinu da ladi yun wa dan bura uba abura kai miliyan goma na sai ne zai dawo da kuɗin kai wa yake kira na kuma dan bura wa wannan hello Hello, assalamu alaikum. Yawa, kai ne na ladi sai dai ko? Kwarai, dan yaro celebrity ba. Ina ga kaga miliyan 10 na sama. Da gudu. To ina sane. Ina saka da alkari. Ina sane. Now, na farko ko in turo mu aka lamba ka dawo da kuɗin nan. Eh, na biyu kuma ko ka saurakan muna da babarka, za mu shanye jininta. Kwarai tunani da ma ladi in gira kayan nan. Baban mu da ma shekarun ta sun ja ladi ba. Ladi ai ta kusa mutuwa. Hello? Bawan Allah yawa ina jinka ai na yi shawara ai mun gama yawa okay to tuma ka nan muke nan eh aka ga da mu bar aka wannan ba amma yanzu mun ga na gama shawara da minti biyu sun dawo abin da zai faru yanzu shine garaji eh ba matsala ga abokai na Musa da Tambara sun yadda su ma su ba da mahaifiyar ta sa karo ta miliyan 10 ba damuwa da malari ta kara ta an da mara a cikin wallahi ya cinye kudin to ai mara aka samu ai na nutsi da Allah sai Allah ya mara aka samu ko ne aka sayar fa ko ne aka sayar za a yi